Hey, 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 DSP Barau. Daga Sanata Barau. Daga DSP Barau. Barau. Daga DSP Barau. Barau. Barau Sanata Barau. Barau Jibirin Barau. Kuma DSP Barau. Mai san jama'a Barau. Mai san Najeriya Barau. Cigaban talaka Barau. Barau jinjin barau, kai barau jigijin barau, jigijin jim barau, jin daɗin talaka barau, na abba kabir barau, abba rike Allah, saki kowa abba rike Allah, abba ka kyale yan gada. Ahe, Ismaila fata na gari, Ismaila mu manci gari, Ismaila ga masu gari, ilimin jama'a a gari. Kuma ga kawu a gari sannan ga waraka a gari.